sakon annabi ne bani ba abinda akai na faɗa a gadirku sakon annabi ne bani ba abinda akai na faɗa a gadirku sakon annabi ne bani ba abinda akai na faɗa a gadirku a komai zan fara sai na sa Allah sunanka a gadirku ka ƙara dubin tsira da salati gurin ma'aikinka a gadirku in ka sa ahalin baiti shurafa wa iyalan manzanka a gadirku a sanya da auliya jikokin annabi bayinka a gadirku sakon annabi ne bani ba abinda akai na faɗa a gadirku kamar shaka tijjani da tiyal 'ya'yan manzanka a gadirku inda barhama in yasi da shak usmanu masoyanka a gadirku da ayatin lahi kuma ido masoyin manzanka a gadirku a sashen kuti ne alzakzaki jikan manzanka a gadirku sakon annabi ne bani ba abinda akai na faɗa a gadirku shaki ya kuya haya dole sa da eske na gaishe ka a gadirku malam na duka a gaban ka ka same na albarka a gadirku abdul madallabi da malam umar Allah ya saka a gadirku fata na ulama a bar mu da ku a cikin harka a gadirku sakon annabi ne bani ba abinda akai na faɗa a gadirku ya mai sauraro ka tsaya ka ji sakon manzanka a gadirku annabi ne ya faɗa ba ni maka karkaɗa kunnanka a gadirku ya ce kuma kai bai a in har sakon ya same ka idan ka ji sakon sa ka yi ma ka isar wa mutanenka a gadirkum sakon annabi ne bani ba abinda akai na faɗa a gadirku an dawo hajjin ban kwana ne bisa kan hanya a gadirku annabi sai ya tsaya jama'arsa suka yi masa kawanya a gadirku ya hau bisa kan sirjin da aka yi masa kan marabar hanya kowa na kallon sakon yana kallon kowa hanya a gadirkum sakon annabi ne bani ba abinda akai na faɗa a gadirku sai ya kama hannu na imamu ali ya ɗaga shi da hannunsa a gadirku ya ce musu wanga alin ku rike shi khalifa a bayansa a gadirku kafile ya umarce ni na isar muku wannan sakonsa na isar ka yi min shaida ya rafi a ƙarshen zancensa a gadirkum sakon annabi ne bani ba abinda akai na faɗa a gadirku ashabu suna a gurin a gaba ɗaya kowa a gabansa a gadirku muhajir ansaru a ranar kowa na jinsa a gadirku ya ce musu wanda na zamto jagora ne a gare sa ko ya ji zance na ali zai bi khalifa a bayansa a gadirkum sakon annabi ne bani ba abinda akai na faɗa a gadirku Allahu ka taimaki wanda ya taimaki alo wasiyanka a gadirku ka tabar da wanda zai tabar da khalifan manzanka a gadirku ka jibanci wanda duk ya jibinci khalifan manzanka a gadirku jama'a da yawa a gurin suka dinga mu bai a ba shakka a gadirkum sakon annabi ne bani ba abinda akai na faɗa a gadirku ashabu gaba ɗaya sun mai mu baya arsi suna murna a gadirku tun yamma ake bai a har zuwa su baya ana murna a gadirku in ka sani ya zo bai a ga imam aliyu yana murna a gadirku ya ce ali ka zama jagoran kowa na imam murna a gadirku sakon annabi ne bani ba abinda akai na faɗa a gadirku annabi na rasuwa suka warware bai'ar a gurinsa a gadirku suka tarwatsa duk aikin da suka yi fiye dina a bayansa a gadirku suka ce ba zai yiwu ba sam su ba ala a bayansa a gadirku suka watsari da batunsa da na Allah annabi bayansa a gadirkum sakon annabi ne bani ba abinda akai na faɗa a gadirku suka duba a littafi na imamu gazali da hannunka a gadirku tariku dabari a kawo je duba da idanunka a gadirku inda kansa a sinni suke bashi a wanda nake baka irin su yana da yawa in kana bukata in baka a gadirku sakon annabi ne bani ba abinda akai na faɗa a gadirku da zai yi wa Fatima ya bukaci takarda ya yi nuni a gadirku da abinda idan suka bi shi ba za su rabe ba da imani a gadirku suka ce kar da abashi wai annabi ya zama majnuni a gadirku Bukari ne ya faɗa je duba ka
kar da ka zarge ni a gadurkum. Sakon annabi ne. Bani ba Akai na faɗa a gadirkum. wasu bille annabi ba suka taru sakifa suka bar shi. A gadirkum. A can suka zaɓi khalifa wanda ya gallaza 'ya'yan shi. A gadirkum. Da magoya bayan 'ya'yan wanda suke kan sakon shi. A gadirkum. Ba su kyale kowa ba a ciki har ma da sabon shi a gadurkum. Sakon annabi ne. Bani ba Akai na faɗa a gadirkum. Sa'adu uba dama dan yaƙi biyayya a gurinsu. A gadirkum. Shugaban ansar din nan da suka bai ma'aiki kominsu. A gadirkum. Da ya ce in ba Ali ba shi ba zai buba kowa a cikinsu. A gadirkum. Sai dai in sina su ya faɗa musu su ma sina su a gadurkum. Sakon annabi ne. Bani ba Akai na faɗa a gadirkum. a waye gari aka tashi Sa'adu uba da an karshi. A gadirkum. Wani cikin mutanensa da ya ce musu ku ne kuka karshi. A gadirkum. Suka ce masa lakata lahu Sa'adu rabbi ya karbe shi. A gadirkum. Da bisani sai suka ce su ne suka far masa suka karshi a gadurkum. Sakon annabi ne. Bani ba Akai na faɗa a gadirkum. saboda idan suka bar shi ya ce wai shi ne akasin su. A gadirkum. Amma goya bayansa ko guda ɗaya bai bin bayansu. A gadirkum. Daga nan suka dinga kisa ɗauri da ukuba a gurinsu. A gadirkum. A da faɗin mai 'yar manzo suka ce ta ƙetare dokar su a gadurkum. Sakon annabi ne. Bani ba Akai na faɗa a gadirkum. suka turo sojoji suka zo suka kona gidan binta. A gadirkum. Sani da kansa ya zo har gidan ta faɗo mai ya rake ta. A gadirkum. Bayan ya sa kofa ya karya kashin a wazanata. gadurkum. Sanadin da ya sa Zahara ta zubar da cikin Muhsin ɗanta a gadurkum. Sakon annabi ne. Bani ba Akai na faɗa a gadirkum. suka tabbata zare da karuwa saboda ta nemi su bata. A gadirkum. Kan hakinta da babanta da ya bar mata gadon mamarta. A gadirkum. Suka yaga takardar shaidar fa daga da babanta ya bata. A gadirkum. Ta yi shahada ma ba su bar ta ba sai sun tono ta a gadurkum. Sakon annabi ne. Bani ba Akai na faɗa a ko gadirkum. anan fa Imam Ali ya fusata ya ce wanda ya fasa. A Ya gadirkum. fito da niyyar yaƙi a fusace da shi da takobinsa. A gadirkum. Wanda du ya fito ya kara da imama a ranar kai cansa. Sai sun kaji tsoronsa suka fasa sun gaza tarbarsa a gadurkum. Sakon annabi ne. Bani ba Akai na faɗa a gadirkum. Fatima ta sha wahala sosai bayan babanta. A gadirkum. Ka duba a littafai ka ga yadda ake cin zarafinta. A gadirkum. Yanzu ina magana a gadir ne sakon babanta. Na isar ku yi mun shaida kuma ku isar in ji babanta a gadurkum. Sakon annabi ne. Bani ba Akai na faɗa a gadirkum. tammadu wa bihamdillah ikiwani nan ne zan bar ku. A gadirkum. Sani eske ne na ku saka ni cikin addu'o'inku. A gadirkum. Da eske ma da haru ya musani masoyin nan naku. A gadirkum. Allah bar mu da tagora sai da alzagzaki gatan mu a gadurkum. Sakon annabi ne. Bani ba Akai na faɗa a gadirkum. sakon annabi ne. Bani ba. Abinda aka yi na faɗa a gadurkum. Sakon annabi ne. Bani ba Akai na faɗa a gadirkum. sakon annabi ne. Bani ba abinda aka yi na faɗa a gadurkum.